annabu kai nake wa yabo ka sani in ganka dan rabbana ya annabu kai nake wa yabo ka sani in ganka dan rabbana farko na sako sunan rabbana almuminu almuhaiminuna kare ni inyo yabo rabbana ka sani inyo yabon babu sassauci a gare ka ya hasbuna Allah yi salatuka mai yawa gwargwadon adadi mafi hauhawa kasidu ubangida mu je zuwa da shakwara hama shehu na annabu na kuma gaida kainawa ya annabu kai nake wa yabo ka sani in ganka dan rabbana ya rabbi ka sani zanyo yabo kasidu ubangida sha yabo zaki na ma'aiki ni na yabo banurullah abun ambatona annabu ni kwa zanwa yabo sakar in gaji dan abdu nake yabo ko su ji ko kar su ji ni kwa zanyo yabo na bana so kwa ni masu ji ya annabu kai nake wa yabo ka sani in ganka dan rabbana mutuwa ta dan uba ja gaba wane ko ba za ta dauke sa ba duk inda kaje tana nan gaba ku tawo mu wuce fa kar ku yi shayi annabi sidina nan gaba wanda ya ce kwadai dakata ya shiga goma ya haukata na san kuwa dole zai je wuta ya abban faduma zara yar lelan mahamudu manzanka ya annabu kai nake wa yabo ka sani in ganka dan rabbana makiya fa rasulukun haukace kun ki rasulukun barbace ba wanda ko zai iya yayi fice muhammadu shugaba ya mabudar bayi annabu ko zana ce shugaba ja gaba ya gama aiki kin yi gaba wallahi ko ba ko mai shan gaba mu rige zara'u ya gama aiki annabi shugaba ja gaba ya annabi kai nake wa yabo ka sani in ganka dan rabbana ya ilahu kai ne ka san da ni annabi dan kai akayo ni ya wanda kayo ni kai mun gini raira yabo ga sarki gwani ya annabi dan kai nake gani shi akan gaba annabi shugaba ja gaba da annabi taimake ni gaba ya rabbi ka sani in je madina dan hasken abun haskaka ya annabi kai nake wa yabo ka sani in ganka dan rabbana in ba kai babu hutu gani in ba kai babu saura gani in ka so kai mini lamini ya annabi ya mabuda gani annabi kai ne madogara annabi taimake ni gani tsare ni da sharrukan zamani in ba kai wallada babu ni da annabi taimake ni in ganka rasulullahi sarki gwani ya annabi kai nake wa yabo ka sani in ganka dan rabbana abu ko jahalfa ya haukace gafaru kana sun barbace jakin jakuna da kuce gashe kyan kuji shi fa ya fafu kowa shirkani zana ce cayan shi ilahu ne wane wannan muji shi ne fir'auna kwajaki a duniya fir'auna kwajaki a lahira ya annabu kai nake wa yabo ka sani in ganka dan rabbana Allah kwan wadai kwani zana ce gare su nake ta yin tsina ce makiya kwa rasulukun haukace ba ku babir rahmar Allahu kwa sarki kwa zana ce bara in gaida sarki gwani dan shi ni dai nake gani rama ne shi a duk mai gani har ma a kiyamar ilahuna annabu kai ne mai kowa ya annabu kai nake wa yabo ka sani in ganka dan rabbana assalamu alayka rasulullah assalamu alayka nabiyullah assalamu alayka habiballah assalamu alayka karimallah assalamu alayka jamilullah assalamu alayka abdullah assalamu alayka waliyullah assalamu alayka kamdullah assalamu alayka nurullah assalamu alayka najibullah
assalamu alayka shafi'ullah, assalamu alayka qiyamullah, assalamu alayka masoyina, assalamu alayka muradina, assalamu alayka sirrina, assalamu alayka abun suna, assalamu alayka shugaba, assalamu alayka jagaba, tun kan a gaba kai ne a gaba ya annabu sanin gankanni. Na sako a ya rabbana, yabon Mahamudu ya rabbana, zaki na ma'aiki ya rabbana, dare ni da sharrin mutum da aljan, rabbi ko sarki ilahuna. Ya annabu kai nake wa yabo, ka sani in ganka dar rabbana. Ya annabu kai nake wa yabo, ka sani in ganka dar rabbana.